Ya zo da wata wuka karama ya kwalkwale idanun nashi sai ya gwadi min cewa gawar zan yi na biyu ma tare da shi ya to sai wanga na biyun nawa ya baka na biyu masu ma duk alida gaba ɗaya haka na ƙarshen ya ka kawuwa sai na ukun gani sai na ɗauko yaron ba da niyyar in kashe shi ba farko na ɗauko shi ne na aje shi na ce Abdulshakur Muhammad. Abdulshakur Muhammad. To me kai yan sanda suka kama ka? Alhaji Aminu ne baba yassa ne ya ce ya isko ni nan makaranta muna karatu muna zanne sai ya isko yana ɗan kewaye nan wurin to sai ya dawo da baya sai ya tsaya sai ya kama magana cewa da Allah wa zai zuwa daga ya sallama ya maka an sami sai da Allah mutum guda daga ciki ya ɗan zo sai na gaba wanda ya taso sai na taso na zo na inda yake da ya zo sai ya ce da Allah sadaka za ka ansuwa ko za mu je ka dan anso sai na ci mai to za ni je sai na ce da muka zo nan wurin masallacin idi na nan barakallahu ga sau sai ya tsaya sai ya ce min ba sadaka ba ce za ka anso ya ce yaro ne nika son ka samu min za ka cire ma wani abu a jiki ne sai nika ce mai to ni ba wannan ba harkata ba ce sai ya ce na sani amma duk da haka ne ya sani jawo ka sai ya ce to abinda ba haka ta ba ya za a yi sai ya ce son dai nika ka samo min zan ba ha kuɗi naira 500 sai ya ce na ce mai to insha Allah ko zan samu mai sai na je na farko na samu mai ya zo tare na farko tare da shi muka je nawa ya baka na harko na farko tare da shi muka je nawa ya baka 200 cikin leda da yabban kuɗin amma ban san ko nawa ba dan ban diba ba amma ya ce 1,500 ne to sai kuka je tare sai kuka yi sai muka je tare da shi ya zo da wata wuka karama ya kwalkwale idanun nashi sai ya gwadi min cewa gawar zan yi na biyu ma tare da shi ya to sai wanga na biyun nawa ya baka na biyu masu ma duk alida gaba ɗaya haka na ƙarshen ya ka kawuwa sai na ukun gani sai na ɗauko yaron ba da niyyar in kashe shi ba farko na ɗauko shi ne na aje shi na ce shi wancan Ahmad ina ka kai yaron da ka ɗauko shi ok nan barakallahu a ina a barakallahu wurin masallacin iri cikin ina ka kai shi cikin kwangon gida to sai aka yi a da maka je cikin kwangon gida sai na ɗaure mai hannu a baya na ɗaure ƙawahu ne sai na ce Abdullahi ya rufe min baki ne sai yan ɗaure mai baki sai ya rufe min baki ne na ɗaure mai baki to lokacin da kuka je can kangon gidan tare da kai dawa kuka je da kai dawa da Abdullahi dawa da Ahmad to sai muka je suka ya rufe min baki ne sai na ɗaure shi sai ya bashi nan ya sai muka fito da muka fito sai muka je muka aika namba a kawo mana namba in muka tura namba aka kira sai mu ce a ba mu kuɗi to na farkon da muka yi na farkon namba ba a kira ba shi layin ya lalace na biyu din layin wana ne da a cikin wayar tsohonmu sai yana da wasu guda biyu na yana aiki da su to na farkon yana da guda biyu cikin waya to wannan ya aje shi cikin wayar nan mu sai abinda muke son mu ji shi Ahmad Yakubu din da kuka kai a wancan kangon gida da me nashi kuka cire kamar wanda an ka saba cire wa'ancan kamar wanda ya saba cire wa'ancan abubuwan da ya cire ga wa'ancan yaran idanu da makogaro da hanji da zakari su kuka cire to bayan kun cire su sai aka yi sai na je na kai mai nan wata dogo kwana na nan labin sai ba ka nawa sai yabban kuɗin cikin leda na wuce wace makaranta ce kace kike makaranta kawuna Malam Umaru Malam Umaru a suna ne mai makarantar ce tambaya ne shine kafin ku cire masa yanke shi kuka yi kafin ku a ba yanke shi muka yi daure shi ne muka yi muka aure shi me sunanka
suna shi da kwarai ciki. Aminu Baba shekara kana Shekara ta 57. ƴaƴan kana 20 to masha Allah. Ka ji abin da wannan yaro ta shukura ya faɗa to yaya ne? Da daddare dai misalin karfe 2 na dare na ji ana buga mai gida. A zaga bakin ka. Na ji ana buga mai gida sai na hito. Sai na ga motoci ana ta girgizar gamban gidan. Sai na shiga cikin gida sai kawai na ga an ɓalla gamban gida an je an ɗauko ni. Ina minai an haka ne police station central police station. Sai na ga gona zaune da waɗanda mu abinda muke magana tabbai da muke maka ai bayanin abin da ya faru ne haka ne. a'a mu abinda muke maka magana kamin kama ka ji abinda wannan yaro ya faɗa na dangane da aikin da yake maka Ina son haɗin zo wurin aiki. to shi ke ci gaba Sai na zo na iske shi da shi da wa'ancan su. Sai aka ce sun sani suka ce ban sani. Shi sai gona ya ce wannan shi ne Alai Sani. Don shi Alai Sani ya ce sai aka ce sai ya ce ba shi ba ne. Sai aka ce kai sai ya ce shi ne. Na ce to ni Aminu Baba a suna. To daga nan ne dai yanzu kan bincike ake. ci gaba Na cewa shi ya sai man da wani part na jikin. bayanan mai kai mai 'yan sanda farko Eh? bayanan mai kai mai 'yan sanda farko Bayanai? bayanan mai kai mai 'yan sanda farko lokacin da ake ma tambayoyi kamin yau Na ansa da shi. cewa ne Cewa na sai da shi. dana kasaya Kamar yadda ya faɗi da makogaron da Ya faɗi da baki ne. da makogaro da makogaro da ido da Lafi kamar. da na kuma shi ya faɗi da zama. to a kaɗin wasu ne ka aike shi To shi cewa su uku ko to kai sai ka sani haka na sai. to nawa kake ba shi don ya je ya dawo ka maka 500,000. 500,000 to masha Allah to kai ni kake da su an kama to Ana bincike. a ina ka samu kuɗin da kake ba shi yaro a ina ka samu kuɗin da kake ba shi yaro wannan 500,000 Da kasuwanci kasuwanci ne kake mota. sai da motoci kake to da waɗannan abubuwan in ka karɓa ne kake da su Yanzu akan bincike ake. shi da nace kai ne kake da su ai ka haka sanin kai kowa sanin abin da kake da su ne kake da su in aka kawo maka Shi wannan bayanin da za ku same shi. a'a to duk waɗannan da gani su na sa IPO waɗannan masu yi ma wannan tambayoyi su ne na sa IPO ya aiki abin da mu muke tambaya ka idan aka kawo maka ne kake da su ka faɗa ai ka san abin ka riga ka faɗa so yanzu ka maimaita abin da ka faɗa to shi kenan